Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasin mu na yau insha Allah za mu nuna muku yadda ake yin bincike akan coins, wato yadda zaka gane wannan coins it is genuine one or fake one, mai kyau ne ko kuma maras kyau ne. Sannan kuma a cikin wannan darasin muna so za mu nuna muku yadda ake yin amfani da manhaja ta coins gecko. Muna so mu jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko, darasin zai taimaka maka sosai wajen ka gane yadda ake yin bincike akan coins, sannan kuma na biyu zai nuna maka yadda ake amfani da ita wannan manhaja ta coins gecko ɗin gaba ɗaya. Abin da nake so ku fahimta a nan shine daga cikin exchange ana iya a yi bincike akan coins, to amma gaskiya ba za ka samu abin da kake da bukatan samu gaba ɗaya ba. Indai a cikin exchange ne, coins gecko ne take dauke da duk abin da ya shafi informations na coins, saboda a cikin ita wannan coins gecko din ne kai tsaye za ka samu, zai nuna maka da capital, zai nuna maka da trading volume na coins, zai nuna maka market capitalization na shi, zai nuna maka da side na wannan coins din, sannan kuma zai nuna maka da telegram group nasu, kai duk wani informations da kake bukata a cikin shi wannan coins gecko din duka zaka gani su total supply na shi. To amma ka sani total supply gaskiya yana da matukan tasiri a wajen idan zaka sai coins, so no need a ce coins gaskiya irin kaga total supply na shi 1 quadrillion ko 6 trillion, total supply din yayi yawa. To irin wannan coins din ne gaskiya zai dade kaga bai kai inda ake so ya kai ba. To insha Allah dai duka kai tsaye za mu bayani akan wayannan abubuwan, ba tare da na cika ku da surutu ba. Kai tsaye bari mu je mu fara darasin. To amma muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel na mai albarka, da ku yi hakuri daga nan gaskiya wajen subscribe, da ku danna mana subscribe domin hakan ne ke ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darussan da suke zuwa daidai da buƙatuwan ku. Mun gode. Abin da za ka yi a nan shine kai tsaye za ka je ka shiga cikin play store ne. Idan ka je ka shiga cikin play store, kawai za ka rubuta coins gecko kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan. To ni da yake ina da shi ne nuna mun open, to amma kai idan babu a cikin wayan ka zai nuna maka install ne, kawai sai ka yi installing nashi. To ni yanzu daga nan kawai zan taba ya bude mana kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan. Na taba open na shi wannan manhaja ta coins gecko, yana kokarin ya bude mana kenan yanzu haka. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ganin coins gecko namu ya bude. Wayannan duka coins ne wadda ya ajiye su in series, wato a shirye, ya faro daga highest one to the lowest one. Abin da nake so ku gane a nan shine yayin kuka kula ya fara da bitcoin, kamar yadda kuka sani farkon coins namu a duniya shine bitcoin, sannan sai ethereum ya biya masa baya, sai ada, sai bnb da dai sauransu haka. To ni na shirya shi ne haka in series. To amma kai idan baka da bukata daga nan sama ganin daidai wajen ranking din nan zaka taba. Idan kana so ya faro maka daga lowest ranking ne sai ka taba wannan na kasan. To amma dai wannan ba shine babban abin da muke so mu duba ba. Kai yanzu haka da kuke gani gashi nan wayannan duka coins namu ne da ya shirya mana su kenan. Coins da kake so zaka yi bincike akan shi shine daga nan sama ganin daidai wajen searching din nan kamar yadda kake gani. Yanzu haka bari mu dau inbox. Gashi nan sai mu taba kan inbox kamar haka. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan ya bude mana da inbox. Idan kuka kula daga nan ƙasa ganin daidai wajen chat din nan kenan, kun ga gashi nan ya faro daga 9.00 dala. To amma da ya tashi bai tsaya ba, ya dan sako ƙasa ya dan ƙara haurawa. Kun ga babu inda ya tsaya daga nan sai da ya je 9.80 dala. To kun ga yanzu aka gashi nan dai adadin tashin da yayi a sama, kun ganshi a cikin awa 24 kenan. To amma idan kana so ka duba record ne na awa daya, gashi nan 1h din nan daga ƙasa zaka ga to awa ɗaya da ya wuce ya yanayin tashin coins din, kun ga ƙasa yayi. Sannan kuma ga nan 7D wato 1 day kenan, sannan ga nan 1M 1 month kenan,
ga 3M 3 month kenan, ga 1Y 1 month kenan. So abin da nake so ka fahimta shine a kowane lokaci the best day nan wajen ya danganta da yanayin yadda kake so kaga informations na coins. Kaga kwana ɗaya da wuce ganan coins din yayi kasa, to yanzu haka dai gashi nan 24 hours kun ga yadda ga coins din lokaci guda ya sake harbawa. To zaka iya ka zo ka yi bincike akan coins har tsawon wata ɗaya ka ga ya yanayin hawan shi da yanayin tashin shi. Bayan ka riga ka gama wannan, kawai sai ka zo daga nan ƙasa. Akwai ɗan abu da nake so na ɗan faɗa muku anan. Kamar dai yadda kuka sani, sau da dama sai ku ga mutanenmu an faɗa musu wani coins wadda coins ɗin yana da kyau, to amma maybe ko ba a sashi a cikin exchange ba, ko kuma yana especially dai kawai a ce kamar yana cikin trust wallet da sauransu suna so su je su saya. To sai ka ga mutum yayi ta nema wai dalla a taimake shi da contract address kaza kaza. A'a, kawai kamar yadda muka bi wannan process din, kawai ka zo ka shiga cikin coins gecko naka, daidai wajen search din nan ka rubuta sunan coins din, zai kawo ka kan shi. Idan ya kawo ka, kawai ka taba zai bude maka da wannan informations din. Kun ga na farko ga nan contract address din nan, ga nan dan daidai nan waje kamar akwatin nan, kawai zaka iya ka taba kan shi. Kana taba haka ga already ya riga ya maka copy, sai ka je ka shiga cikin trust wallet naka kai pasting. Sai nan kasan market cap rank, kamar yadda kuka sani duk wani abu zance especially idan abu dai haka yana kan tsari, dole ka same shi in numbers ne. Dole za a ce ga nan na ɗaya, ga nan na biyu, ga nan na uku. Ko a cikin gida ne za ku ga akwai first born, akwai second, akwai third da haka, ga wanda aka haifa, ga wanda ya biye mushi da dai sauransu haka. Ko kuma a makaranta kaga akwai first class, akwai second, akwai third. To amma abin da nake so ku gane anan shine wa'annan nambobi ne gaba daya. Wani coins din za ku ga bai ma zo a na 200 ko a na 300, ya tafi can wajen na 1000 da wani abu, amma kuma gaskiya ba shine zai nuna maka da cewa wannan coins din ba mai daraja bane. A'a, ya danganta da yanayin yadda coins din ya fito ne. Yanzu misali, idan kuka duba bitcoin yadda ya zo mana shine na farko a duniya, sai ethereum ta biye mishi, sai ada ta biye mishi, sai bnb. To amma ina so ku fahimci abu daya anan shine kamar yadda kuka ga bnb gashi nan har ta je wajen 300 da wani abu. To amma kuma har yau ada bata wuce $2 da wani abu ba. To amma kuma tana gaban bnb. To wannan dai abu ne da ya shafi bangare na rank, yanayin yadda coins ne already ya riga ya fito. To a rank nashi dai na shi wannan yambo din ya zo a na 208 ne a duniya, a cikin coins wajen guda 6,000 da wani abu da muke da su. To yanzu haka shi wannan yambo din ya zo a na 208. Sai wannan market capitalization na shi wannan market capitalizations yana magana ne akan yanayin karfin jari na wannan coins din, iya kudaden da suke cikin wannan coins din gaba daya. Gashi nan da dala 289,458,943 wannan market capitalization nashi kenan. Sai wannan trading volume nashi kuma yana da dala miliyan 198,986 da naira 30. Shi wannan trading volume wato shine adadin kudin da yanzu haka presently wanda aka yi transaction na shi wannan coins din, wannan ya sai na kaza, wannan ya sai na kaza. To shine har adadin kudin da aka tara ya kai wannan adadin dalolin. Sai wannan kuma still sai ka zo ka daga nan kasa, wannan nan kasa yana nuna maka 24 hours high, wato iya kololuwan tashin da yayi a awa 24 da ya wuce kenan. Iya kololuwan tashi da yayi a awa 24, to shine ya je $10. $10 to gashi nan. Sai ka zo kaka ce, sai mu zo mu duba a wane rana ne yayi wannan tashi din. Idan kuka kula all time high date gashi nan 27 ga watan 8. Kun ga yau muna 30 ga wata kenan. Yanzu haka gaba daya tashin da yayin kwana 3 da ya wuce ne kenan. Gaba daya kwana 3 da ya wuce nan ne yayi wannan kololuwan tashin da bai taba yi ba. To sai mu zo mu daga nan kasa, idan kuka kula ga nan daidai wajen low time low, ga nan wajen all time low din nan
shi all time low na yana magana ne akan iya mafi karaicin kuɗi da ya taɓa yi a duniya shine 0.492637 din nan. Sai ka zo ka duba to a wane lokaci ne wanda ya yi wannan faɗuwar ne kan shi, kawai za ka zo ka duba daga nan ƙasa gashi nan 2021 shida shekara ta 2021 ran ga watan 6 ran 22. to idan muka zo sai ka zo ka daga nan ƙasa ka duba all time loaded din shi a wani lokaci ne mafi karaicin kuɗi da ya taɓa yi a duniya. Kun ga gashi nan shekara ta 2021 ga watan 6 ran 22. wannan shine mafi kololuwan faduwa da wannan coins din da yayi kenan a duniya. Idan ka zo ka duba wayannan abu gaba daya daga nan sama akwai abin da bamu yi bayani da shi ba don kuma ba, saboda mun buƙaci abin ya tafi in series ne, yadda muka dau all time high din nan muka je muka nuna date nashi, muka dau sannan muka dau low nashi shi ma muka nuna diddan a fahimci abin yadda ya kamata. Sai mu zo mu duba wannan total supply din. A zahiri total supply yana da matukar muhimmanci sosai, saboda ba don komai ba kamar yadda ɗazu na faɗa muku. Misali yanzu aka ɗauka cewa kana da wata kamfani ne, da kana da wannan kamfanin, for instance mu ɗauka a ce kana manufacturing ɗin sabulu ne, kana sarrafa sabulun da kai shi sai ya kai kamar katon miliyan 400. kaga katon miliyan 400 nan gashi nan suna da yawa. To amma da ka tashi a cikin katon miliyan 400 nan gaba ɗaya sai ka ɗauke su rungudugum ka kai su cikin kasuwa. To kaga maganan gaskiya kaya za su yawaita a kasuwa, sannan kuma wanda yake wajen mutane zai yi wahala a ce yayi tashin da baka tunani. To amma yanzu idan kuka kula da kamar shi wannan coins din da suka yi miliyan 400 sai suka kai miliyan 29.7 a kasuwa. Kun ga yanzu haka dai at least a wajen su suna da wajen miliyan 10, suna da wajen miliyan 10 ne da 300 a wajen su presently yanzu haka kenan. To kun ga sun rike wani adadi a wajen su wanda sai iya na wannan kasuwa idan ya ɗaya ragu an saye shi sosai kafin sai su dan sake kada. Amma immediately kai ne da ka sarrafa kaya kawai ka sake shi lokaci guda a kasuwa, to a zahiri fa ka sani cewa wannan abun zai daɗe bai daraja ba. Kamar irin wayannan shit coins namu, kaga coins ne 4 trillion 6 trillion yayi yawa, zai yi wahala kaga darajar coins ya kai yadda kake da bukata. Gaskiya ba za ka yi achieving din wannan abu ba dan kankanin lokaci. To bayan idan ka riga ka gama wayannan bincike gaba daya sai ka ce to shikenan idan kaga coins din normal ya maka, to ina zaka je ka samu, a wace kasuwa ne zaka je ka same shi, wato a wace exchange ne. Idan kuka kula gashi nan mun tsaya on that chart ne daga shigowa mai kawo mana. To yanzu zamu matso kan nan exchange din nan. Idan kuka kula gashi nan mun taba exchange ya bude mana. Na farko ya nuna mana ga PancakeSwap, wato a cikin Trust Wallet kai tsaye idan ka je ka PancakeSwap zaka iya ka je ka sayi wannan coins din. Sannan kuma still ga Binance gashi nan an jera mana Binance har guda 4. Me yasa suka jera mana Binance har guda 4? Anan sun nuna cewa zaka iya ka sayi wannan inbox din a Binance da USDT. Sannan kuma na biyu suka ce a Binance din zaka iya ka saye shi da Boost. Sannan still na uku suka ƙara nuna a cikin Binance din zaka iya ka saye shi da Bitcoin. Sannan kuma a cikin Binance din sai suka na zaka iya ka saya da coins nasu wato BNB. To duka sai kuka kula gashi nan sun nuna muku adadin coins din da za ku saya a cikin Binance, amma kowanne ga nan farashin shi. Kun ga yanzu haka a PancakeSwap zaka iya ka same shi a $9.93 ne. A cikin Binance na USDT zaka same shi a 9.67. To kowanne is depends, ya danganta da yanayin yadda farashin shi ya hauhawa. Idan masu sayan na dola ya janya na waɗanda suke sayan na Bitcoin, to dole za ku ga na dola ne farashin shi zai fi tashi. Idan masu saya da BNB farashin su ya ja na masu USDT, to dole na masu BNB ya ja na masu using da
na masu using da USDT. To abin da nake so ku fahimta a nan shine bayan dukkan wayannan abubuwan, yanzu haka mu dawo na farkon nan, bayan ganan price, sannan kuma daga dan nan gefe kaɗan ganan 24 hours volume din nan. 24 hours volume din nan, wannan yana nuna maka iya adadin dalan da aka yi cinikin shi kenan a awa 24 da ya wuce. A fanke swap a awa 20 da ya wuce an sai shi wannan box din na miliyan 34,324,540. wannan a zallan cikin fanke swap aka yi wannan cinikin a awa 24 da ya wuce. Sai a Binance an sai shi wannan coins da USDT na miliyan 101,499. sannan dai still a Binance an sai shi wannan coins din da boss na miliyan 35,499,913. to duka dai gashi nan zaka iya duk exchange din da kaga kana da bukatan ka je ka same shi, ganan su get.io, ganan su hotbit, duka wannan coins din yana cikin su kai tsaye. to kaga zaka iya ka je ka saye shi a ciki ba tare da wata matsala ba. sai mu matsa wannan portfolio. shi wannan portfolio yadda ake yin amfani da shi shine idan kana da account da su, kawai zaka taba sign in din nan. idan baka da account da su kuma alaikum salam, idan baka da account da su kuma zaka zo ka kasan nan ka taba don't have an account. to yanzu haka a ce ka taba don't have an account din nan wajen zaka sa email address naka ne na exchange da kai register da shi. to abin da nake so ku fahimta, idan ka sa email anan sai ka zo ka sa passport, sai ka zo ka kai tikin akan duka wayannan dokokin nasu. to amma yanzu haka already ina da account da su, shine kuma ban da bukatun bidiyo ya dau tsawon lokaci. abin da nan wajen yake bayani, yayin da ka riga kai sign in a nan wajen, idan kai sign in a nan wajen daidai ya riga ya bude maka amfanin shi shine duk wani coins naka da kake da shi, kana da shi a cikin Binance ne, zaka rubuta sunan coins din anan kai adin nashi. kana da shi a cikin hotbit zaka sa, kana da shi a get.io zaka sa. kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka sun nuna min da art din nan. to shikenan duk wani coins naka da yake cikin wata exchange kai tsaye zaka zo ka kai adin nashi a nan wajen. idan ka zo ka kai idin nashi a nan wajen, shikenan kawai duk wani lokacin da kake bukatan update na wani coins, so no need a ce sai ka je ka cikin wata exchange ka duba coins din. kawai kana zuwa cikin coins gecko zai nuna maka coins naka box da yake cikin hotbit, gashi nan coins naka na cikin Binance gashi nan ga farashin shi, duka abin da dai wannan yake da bayani akai kenan. sai abu na hudu da nake so mu duba shine information nan gaban portfolio nan. kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka na taba portfolio. idan muka duba na farko gashi nan yana kan blockchain ne na BNB, wato BSC scan. shi wannan gashi nan site nasu ne, wadda kai tsaye idan ka je ka shiga zaka je ka shiga kan wannan blockchain din, duk wani informations da coins din ne yake dauke da shi, insha Allahu idan ka shiga cikin shi zaka je ka same shi. sannan kuma sai mu tafi wannan wajen, ganan duka wanda social media nasu ne, ga Facebook nasu, ga Twitter nasu, sannan kuma ganan Telegram nasu. to yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan a ce mu taba Telegram din nan for instance. yanzu gashi nan mun taba Telegram, kun ga suna da mabiya guda 59,700, wayanda suke online shine guda 6,000. Telegram website, social media site nasu maganan gaskiya yana da matukar muhimmanci sosai wajen mutanen su kula da shi ba don komai ba. akwai wadda members da ake yin added nashi ba mutane bane bot ne. yanzu haka a ce ganan wannan Telegram din ana da members guda 59,700. to amma idan ka zo sai ka samu mutane 300 ne suke online, ko kuma mutane 400. to ka sani wannan abun ba mutane bane, bot ne kawai, a riga an tsara shi ne a haka. idan zaka zo ka shiga shafin sau 10, to maganan gaskiya zaka ga ba zai ke karuwa ba, kawai already constantly a riga an seta shi ne a haka, to ba zai maka abun da kake da bukata ba. to tun farko idan ka ga a Telegram din nan
an samu wannan rashin gaskiyan fa, to ka sani coins ɗin nan ba na mutanen kirki bane, ko da ka riga ka shiga at the end burin su samu su yi rock pool naka ne. Sannan kuma idan ka ga adadin members ɗin da ka samu anan, sai ka je ka shiga cikin blockchain nasu, kamar yadda muka ga wannan blockchain yana kan Etherscan ne, sai ka ga adadin folders nasu is not related to mutanen da suke nan wajen. To gaskiya daga nan ma za ka iya ankarewa kada ka yadda ka shiga cikin wannan coins ɗin. Sannan kuma abu na uku da nake so ku fahimta, sai ka zo ka duba ka ga wani irin chat ne ake a cikin wannan group ɗin, ka zo ka nutsu sosai ka ga wani irin chat ake yi. To idan duka wayannan da yi ka riga ka fahimce shi yadda ya kamata kenan, to shikenan kawai sai ka yi baya. Yawwa, to idan ka riga ka fahimci wayannan abubuwan gaba ɗaya, sai kai baya, sai ka zo ka nan ƙasa ganin ɗan rubutu da aka yi. Shi wannan rubutun kenan yana bayani ne akan use case na shi wannan coins ɗin. Shi wannan coins an yi shi don miye ne, duk akan dalilin da yasa aka yi wannan coins ɗin. Insha Allah za ka ga za su maka bayani akai, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan wannan coins ɗin yana da relating da yin game ne, abin da ya shafi bangaren wasanni dai haka da sauransu. Ai gashi nan Mbox platform combined DeFi and gaming NFT creative truly free to play and ecosystem. Yana da relating da irin gidajen wasa da haka da sauransu. A ce zaka je ka shiga, instead of a ce ka bada kuɗi, to sai a ce wannan coins din ake so ka baya. To haka ne, a nan ƙasa ne zaka zo ka ga use case na coins. Idan ka ga ya kwanta maka a rai, duk bayan ka riga ka yi wa'annan bincike, ka ga total supply na shi, bayan ka ga total supply, ka zo ka shiga telegram nasu, ka ga market capitalization nasu da dai sauransu. Duk wani bincike idan ka riga ka gama, kafin ka zo ka ga shi wannan use case din. To wannan dai at least yadda ake yin bincike akan coins kenan. To wannan mun yi shi a cikin coins gecko ne. To insha Allah a darasin mu na gaba kuma za mu muku cikakken bidiyo na yadda ake yin bincike na biyu kuma a cikin exchange, wadda idan baka da bukata a ce sai ka fita coins gecko, yanzu misali a ce kamar ka shiga cikin KuCoin ne ko Hotbit ko Get.io da sauransu, kawai sai kaga coins din sai tashi yake, kai kuma baka da wani bukatan a ce sai ka dawo coins gecko ka zo ka yi bincike. Ya zallan cikin wannan exchange din kake so ka yi bincike, to babu damuwa. Insha Allah za mu muku darasi na musamman na yadda ake yin binciken coins a cikin wannan exchange. To yan uwa, muka kawo muku karshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bi dana mana subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.